kwato nasara ta a kotu. Dan takarar gwamnan APC a jihar Arewa ya sha alwashi. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar kararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Dan takarar gwamnan APC a jihar Bauchi a zaben da ya gabata ya nuna ƙwarin gwiwarsa kan ɓangaren shari'a. Saddiku Baba Abubakar ya ce yana sa ran ɓangaren na shari'a zai masa adalci wajen dawo masa da nasararsa. Abubakar ya nuna godiyarsa ga magoya bayan APC bisa juriyar da suka nuna kan abubuwan da suka biyo bayan zaben. Dan takarar gwamnan jihar Bauchi a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar All Progressive Congress APC a zaben da ya gabata, AMB Sadiq Baba Abubakar ya nuna ƙwarin gwiwarsa kan cewa zai kwato haƙƙinsa a kotu. Da yake magana da 'yan jarida ranar Litinin a filin tashi da saukar jiragen sama na ƙasa da ƙasa, nasa Abubakar Tafawa Balewa jim kaɗan bayan dawowarsa ya ce yana da fata mai kyau akan ɓangaren shari'a. Cewar rahoton Tribune a kalamansa, muna sa ran cewa Allah zai sanya ɓangaren shari'a ya kwato mana nasarar mu insha Allah. Na yi amanna cewa ɓangaren shari'a na ƙasar nan abin yarda ne, sannan ina da tabbacin cewa a ƙarshe za mu dawo da nasarar mu da aka kwaci. Muna dawo da nasarar mu, za mu yi wa mutane alƙawarin abin da za mu yi ba tare da ɓata lokaci ba. Ya kuma bayyana cewa jam'iyyar APC za ta ci gaba da zama gagarabadau ba a jihar Bauchi kawai ba har a faɗin ƙasar nan, inda ya roƙi 'ya'yan jam'iyyar da su ci gaba da goya mata baya a kowane mataki. Ina son miƙa godiya ta musamman ga 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Bauchi bisa haƙurinsu da fahimtarsu duba da abin da ya auku bayan zaɓe. Ina roƙonsu da su ci gaba da haƙuri da fatan nasara. Dan takarar gwamnan ya bayar da tabbacin cewa a shirye yake ya ci gaba da fafutuka a kotu domin ganin ya kwato nasararsa, saboda a cewarsa shi da jam'iyyar APC sun lashe zaben gwamnan jihar, kuma a shirye yake ya tabbatar da hakan a kotu. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.